A yau ranar Asabar 6 ga watan 11 na 2021 ina so na yi amfani da wannan dama in sanar ma al'ummar jihar Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya da kuma gaba ɗaya gidajen kafafen yada labarai cewa ni Dr. Husaina Danjuma Goje na ajiye takardar aiki na matsayina na kwamishina na muhalli da gandun daji a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnanmu Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe State, daga rana ta yau. Kuma ina so na yi amfani da wannan dama in sanar ma al'umma cewa wannan ajiye aiki da na yi ne saboda nawa dalilan, saboda ra'ayina. Kuma ina so na gode ma mai girma gwamna saboda wannan dama da ya bani na yi aiki a ƙarƙashinsa a matsayin executive council member ɗin shi a wannan gwamnatin. Mun gode, Dr. Husaina Danjuma Goje.